It's Harry Beats. Yau na shiga duhun soyayya har na kasa ganin hanya da ke zanyi ta rahiya in baki zanyo jinya sarauniya a gimbiya tauraruwa Aisha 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 sarauniya a gimbiya tauraruwa Aisha Aisha Kyawun hali ko tarbiyya Aisha tana sahun farko addini har da biyayya ni dai Aisha zan ɗauko balle rukun addinin nan Aisha tana sahun farko mai kushe ta yana wahala ko ɗan gari ne ko bako kyakkyawa ce kyakkyawa ce Aisha kyakkyawa ce kyakkyawa ce Aisha kyakkyawa ce wanda ya sami ta shi ya dace Aisha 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 Aisha, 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 gimbiya tauraruwa Aisha, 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 Aisha.